shaidani ya ce. Sai na ji ta fita daga raina. Kwata-kwata ba ta ma cikin zuciyata bari in damu. Menene? Bindiga shi a ciki. Da hukuma za su iya kama shi da sun kama shi all this while that we reported to look for him. Haka ne, amma ina ganin ya kamata a ce ki bani dama. Esther, kina nufin ke 'yar gidan Madam Buni ce?